sama yerima mhm mutumin ina ne kai zan gama kuma yan kwashi yar Jigawa to yanzu a Najeriya kananan hukumomi nawa ne 774 to jihohin kuma fa jihohi 36 ban da Abuja to yanzu idan muka kalli jihar Bayelsa Bayelsa kananan hukumomi nawa ne a jihar Bayelsa 8 ne da wacce da wacce daga B ya fara daga Biri yake rin kulu kuma Nimbi ko kuma Ogobia ta gabama sautara yo sai ya dago kafin sa to ita kuma jihar Rivers ba Rivers 23 ne da Rivers da Benue da Kaduna da Sokoto 23 ne Rivers daga A Andoni Patakur Abia Kafa Okuika Ogubodo Ileme Ikwara Tai Okana Kana sai Oyigbo Owo Inkwara Itisha Buni Degema Asari Toru Akuku Toru sai Omoma Obohede Ede East Ede West Akuba Bema Andoni sai Omohi to akwai jihar Anambra ya Anambra 21 kenan daga A ya fara daga Guata Aukanos Aukasau number East number West Anosha Ayamilu Dunukofia sai Kusigo Edemili North Edemili South Ihela Inyikoka Innewi North Innewi South sai Ogubaru sai Onisha North Onisha South Oromba North Oromba South sai Oyi to akwai kuma jihar Benue ba Benue 23 ne daga Aga to Afa Ado Buruk sai Gibo sai Goma Goweri East Goweri West Kadina Ala Kwenshisha, he kwade, logo, makurdi, obi, ohimini, he oju, okukuku, otukupa, taraka, okung, ushongo, bandekia, he ugubadivo. To jahari ebonyepa? Ebonyepa, sha ukune, da hida na sarawa. Ebonyepa, daga abaka liki, afiko nos, afiko saun, ebonyepa, edha nos, edha saun, ikwa, ishelu, ibo, izi, ohaudhara, ohuku, seyonisha. To ito jahari na sarawa mpa? Na sarawa, sha ukuhima, daga akwanga, ave, Doma, Karu, Kena, Kifi, Kokona, Lafia, Nasarawa, Nasarawa Igud, Ubi, Toto, Wamba. To bari mu dawo Kano. To Kano 44 ne. To ina da ina. Akwai A biyu Ajingi Albasu, akwai B hudu Bebeji Bogoi Bichi Bunkure Basha, akwai D biyar Dala Doguwa Dawakin Kudu Dakin Tofa Dambatta, akwai F da Fage, akwai G G bakwai. Gaya Gwale Gabasawa Garun Malam Gezawa Garko Gorzo, Ha babu I babu Ja babu, akwai K bakwai. Kabo kura unchi iru kibia kumbozo karae. Akwai M hudu mnuzuhul makoda madubi mingibi. Akwai N ya nasaraha. Akwai R uku rano rogori mingado. Akwai F biu shanono sumaila. Akwai T biar takaitara unitudungo da tofa tenyawa. Akwai U ya ungogo. Akwai W biu warawa hudi baya baza. Tu? To umma kamata Jigawa fa Jigawa namu 27 ne da Jigawa da Borno da Imo 27 ne to mu Jigawa mu daga A ya fara daga Auyo sai B hudu babura birni wa birnin kudu Bugi ban mu da sha akwai da dai duze ban mu da I ban mu da fa muna da G 6 gagara gariki gumal guri gwaram guiwa sai H daya hade ya muna da G daya ja hu muna da K 5 kaugama kafin Hausa kazaure kirika sama kiyawa muna da M uku mai ga tai malama dori miga muna da RB Ringi Runi muna da S da Sule Tankarkar muna da T da Taura muna da Y gashi yan kwashi inda nike mune gashi a giga kai ne yan kwashi eh to bari mu dawo tsakiya tsakiya ko kuma mu yi can bangaren kudu maso yammacin kasar mu shiga Lagos Lagos a shirin ne da Lagos da Bauchi da Ogun a shirin gare to ita Lagos ne wannan Lagos daga Afafa Agege Alimosho Ifako Ikeja Kusofi Mushing, Shodo Sholo, Shogodu, Iti Osa, Lago Islandi, Lago Mislandi, Surulere, Agiromi, Amo Dopi, Oyo, Badagari, Ikeredu, Ibegiliki, Say Ipi. To ita Ogun din fa. Ogo a shirin ne hima daga Abeokuta North, Abeokuta South, Ado ta Abeokoro Ifon, Igebu East, Igebu North, Igebu South, Igebu Ode, Ikenne, Meko Ako, Sai Ofukuya, Obafemi Ode, Sai Odugbolo, Sai Odeda, Sai Ogun Wata Tide, Sai Remo North, Sai Shagam, Sai Yawa North, Yawa South. Osun. Osun 30 daidai ne. Daga Yedade, Ayede, Taku Musa East, Taku Musa West, Bulwaduro, Bolepe, Ede North, Ede South, Igibedire, Sai Igibo, Ifi Santara, Ifi North, Ifi South, Sai Ifi East, Ife Dayo, Ife Ludun, Sai Ila, Ilesa East, Ilesa West, Irefudun, Irewole, Sai Isokan, Sai Iwo, Sai Obuku, Sai Odo Oluwa, Sai Oredo, Sai Olurumba, Sai Orulu, Sai Odoshin, Sai Osogobo, Kastelinsa. To bari mu ji jihar Olu Oyo 33 ne to daga Akiba
a tikibo a kinyere a fegio egebeda ibadan north east ibadan south east ibadan south east sai ibadan east sai edo irefo isiin itefi waju iwaju kajola kaki east sai legilu sai ogomosho north ogomosho south sai oyo east oyo west onira ona ara olorun sogo oloyele ogo olua sai olorepe sai sakiri sai surulere